Okay, so za ka je App Store ko Play Store za ka ɗauko wannan application ɗin gashi nan Bamboo kamar yadda kuke gani. So wannan application is one of the best app wanda ake amfani da su a nan domin siyan stock kamar yadda kuke gani. Imana US ne ko kuma na Nigeria. So for day now a Nigeria is one of the best app da muke amfani da shi ko wance ake amfani da shi wajen siyan stock. So kamar yadda kuke gani idan muka shigo kansa kamar yadda za ku gani haka, so ka duba kasan bidiyon nan za ku ga na ajiye muku link, za ka iya dannawa sai ka je ka ɗauko shi. Okay, so yanzu idan muka ɗauko wannan app ɗin, so da farko za ka zo za ka yi sign up na account ɗinka. Kasancewan kun ga babu a creating account so biyu, so babu hali na yi sign up, but zan dan muku in brief explanation. So simple abubuwa ne kawai da za a tambaye ka, and make sure duk abin da za ka saka idan ka zo buɗe account ɗinka ya kasance ka saka real, za ka saka sunanka, address naka, za ka saka BBN naka da duk wasu information da za su tambaye ka wajen creating na account ɗinka. So it's very simple wajen sign off na account. So after ka yi sign off na account ɗinka za ku ga a dashboard na app ɗin kamar da kuke gani, za ku gan shi kamar haka. So after ka yi sign off na account ɗinka, before ka fara amfani da shi za su buƙaci ka yi verify na account ɗinka, wato ka yi KYC. So za ka yi KYC ma account ɗinka, za ka saka BBN naka da everything dai, duk wani abin da suka buƙata za ka saka. So after ka saka kawai za su yi activating na account ɗinka, zai zawo ya zama, wato za su mai da shi active, zai zama za ka iya trading yanzu a cikin site ɗin ko kuma ce a cikin app ɗin kamar yadda kuke gani. Okay, so yanzu kamar yadda kuke gani idan muka zo a nan ƙasa za mu ga akwai US wallet, akwai kuma NGN wallet, wato Naira wallet kenan. So duka muna da wallet guda biyu wanda zan iya deposit na Naira, za ka iya kuma deposit na USDT wato dollar kenan kamar yadda kuke gani. Okay, so da farko abin da zamu yi, za a kai investing after ka gama sign off na account ɗinka everything. So da farko abin da zaka fara yi shine ma adding money, wato saka kuɗi. So ba za ka yi adding money ba sai ka yi activating na account ɗinka, wato ka yi KYC kenan. So after ka gama everything, so za ka zo ka gama za ka zo kai clicking akan button ɗin da aka saka add money kamar yadda kuke gani. So sai ka yi choosing wanne ne kake so ka yi adding a ciki, Naira ne ko kuma dollar. So let's say mu ce dollar, so muna so za mu yi adding dollar kamar yadda kuke gani. So idan muka yi clicking a nan wajen, so a nan wajen za ka yi deposit. Minimum na deposit shine $1, which is yana daidai da dala Naira 3,396. So minimum abinda za ka iya deposit a cikin wannan site ɗin kenan. Idan yayi ƙasa da haka, so babu daman kai deposit a ciki, kun gane? Ba zai yi kai deposit abin da yayi ƙasa da haka ba, which is $1 kenan. So a nan wajen like sai mu saka nawa, sai mu saka Naira 3,000. So let's say kawai saka 3,400, sorry 1,400 for example. Sai mu clicking akan deposit. So in muka clicking akan deposit, zai kawo mu nan wajen zaɓin guda biyu. So a wannan zaɓi na farko akwai direct bank transfer, akwai kuma debit card ko kuma credit card kamar da kuke gani, and then kowanne ga fee nashi a ƙasa kamar da kuke gani. So idan za ka yi amfani da wato ATM naka, imana ofe ne ko kuma dai ATM dai kawai da kake da shi, charges ɗin da za su maka Naira 19 ne. Idan kuma bank transfer za ka yi, za su jaje ka Naira 100 zuwa Naira 150 kamar yadda za ku gani, which is yanzu idan na yi sako wannan 1,400, 1,300 ne za a saka min. Da a ɗauki charges Naira 100 idan na yi amfani da bank transfer. Idan kuma na yi amfani da credit card ko kuma debit card ɗina, da a caje ni kawai Naira 19 ne da wani abu, kun ga bai kai Naira 20 ba. So sai kai choosing kai wanne kake so za ka yi amfani da shi. So let's say mu ɗauki bank transfer. So in na clicking akan bank transfer, a nan wajen za mu gani gashi nan account number nan sun bani. So wannan shine account number ɗina. So duk lokacin da nake so zan yi deposit, kawai ma automatically da wannan account number ɗin da shi dan na deposit, kun gane? So ko da ban zo nan wajen na zo na ɗauki wannan ba, kawai ina zuwa in already yana cikin under abubuwan da na yi saving, so zan iya deposit. But amma make sure sai ka bi wannan process in ka saka nawa za ka yi deposit a nan wajen, kun gane? So za ka yi copying wannan account number ɗin, ga sunan nan za ku ga ƙarshe, ga sunan ka. So shine kamar account number ɗinka, ga sunan bankin, ga exchange rate ɗin, ga kuma fee ɗin da za a caje ka nan kan Naira 100 zuwa Naira 150. Idan kuma za ka yi amfani da credit card ne, so idan muka clicking akan shi, so za a baka
zai kawo ka interface wanda za ka shigar da bayanan katinka, za ka shigar da numbers ɗin da suke jikin katinka, za ka shigar da ranar expire ɗinsa, everything da yake jikin katinka. So kawai kana shigar da shi za ka danna pay, za su cira direct ta cikin katinka, wanda shi kuma za su jaje ka naira 19 ne. So make sure duk wanda kake so like kai preferring sai ka zaɓa in ma bank transfer ne ko kuma direct za ka yi payment ta nan wajen. So kana yi automatically da ka yi transfer ka saka kuɗin ko kuma ka yi amfani da credit card ɗin, za ga kuɗin ka ya shiga, wanda za ku ga kamar da za ku gani yanzu ga 6,200 yanzu haka a cikin account ɗin. So kana yi kawai automatically za ga kuɗin ka ya zo kan nan wajen, ya zo kan dashboard naka. So after kuɗin ka ya zo nan wajen, yanzu kana so za ka siyi wani stock, za ka siyi wani hannun jari. So ya za ka yi a nan wajen, ga yanda aka saka invest kamar yadda kuke gani. So idan muka zo nan wajen investing din nan, so za mu ga akwai abubuwa da yawa. Akwai US stock, akwai NG stocks, wato Nigerian kenan. Wannan stocks ne na US, wannan kuma na Nigeria. Ga nan naira saving, ga treasury bill, ga fixed return, manage portfolio, everything ne kamar da za ku gani. So mu yanzu kun ga za mu siyi stock ne a cikin wannan side. So za mu zo nan wurin da aka saka NG stock din nan kamar da kuke gani, wato za mu siyi stock namu na nan Nigeria. So idan muka zo za mu gan su ga sunan a nan wajen bila adadin. So duk wanda kake so kawai za ka clicking akan nan button nan, sai misali sai mu ce MTN. So idan muka yi searching MTN, kun ga yanzu ga MTN nan. So idan muka yi clicking akan shi, wanda yanzu shi ɗin MTN kowane ɗaya idan za mu siyi shi ya kai 800 da wani abu. Idan za mu siyi shi ɗin su ya kai 800 da wani abu. So let's say koma wanne, so let's say mu GT Bank misali. So like duk wanda kake so ka siya ne, so kawai kana zuwa, in baka gan shi ba za ka iya searching din shi. So inda akwai za ka gan shi. So in muka yi searching GT, gashi nan GT Bank for example, like idan muka yi sacin za mu ga yana naira 130 da wani abu. Ba wai na ce fa mutum ya je su yi wani abu ba ne, just ina muku tutorial ne. Okay, so yanzu ya za a yi mu buy. So ga wani bottom da aka yi click, da aka saka buy. So za mu yi click ne akan shi. So ga anan wajen ga yanda aka saka limit order, ga kuma buy now. So nan wajen limit order za mu iya, wato in muna so za mu siya, but amma ina so zan siya, amma ina so sai wannan farashin ya shiya din ya dan fado, misali daga 130 ya sauko zuwa 120, ko ya sauko zuwa 130 daidai, ko kuma 100 da wani abu, tukunna a siya min sai in ba da order na. So anytime idan ya sauko na farashin kawai za a siya min. A nan wajen kuma ga yanda aka saka buy now. So idan ina so in siya yanzu, okay, so yanzu za mu yi clicking understood wane. So kawai zan yi clicking akan proceed with market order. So za mu yi clicking a nan wajen. So yanzu ina so zan siya ɗin nan. Okay, so yanzu idan na ranna zan yi clicking akan okay. So ina so zan siyo na wannan 6,200 nan kamar da kuke gani. So a nan wajen zan yi clicking akan yadda aka saka review order kamar da kuke gani. Gashi nan okay, your balance is not enough to complete this order. You can move on from USD wallet to make a deposit to continue. Okay, like so I don't know. Oh okay, so na sa shi ɗin da ashe ba kuɗin ba ne zan saka a nan wajen. Kun gane, ni ma abin ya rikita ne. So shi ɗin nan nake so zan siya ne. Okay, so a nan wajen ina so zan siya shi 3, misali 10,000 da wani abu. Ina so zan siya 30, 4,000 da wani abu, 50. Okay, so bai kai 50 ba, daidai 40 da wani abu, 46, 45. So zan iya siyan guda 45 da shida fa, babu naira 50, 40 da nawa da biyar ko. So zan iya siyan yanzu shiya ɗin GT Bank guda 40 da wannan. So a nan wajen sorry ba amount da aka saka ba, adadin shiya ɗin da kake so ka siya. A nan wajen kuma za ka na ganin yanayin kuɗinsa. So a nan wajen zan yi clicking akan review. So still da yana bani issue, so I don't know why, but bari na saka guda, ko ina ga akwai fee ne, so bari na saka guda 44. Okay, so gashi ina ga akwai fee da za a ɗauka ne wajen yin wannan ɗin, shi yasa mun haka. So gashi ne yanzu zan siyi guda 44. So zan yi placing order, sending order. It may take a couple of minutes. So kamar yadda kuke gani, so zan an jira shi. After I completing, kawai zan ga an siya mun wannan share ɗin. Okay, so yanzu zan jira shi like okay, order
submitted kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan kai tsaye kun ga yanzu na siyi order, so zan yi clicking akan nan. Okay, thanks. So idan na dawo baya kamar yadda kuke gani, so idan na dawo baya like ba, okay, so gashi nan sauran kuɗi na da ya rage ga portfolio ɗina. Bari mu ɗan jira shi na yi refresh. So gashi nan ga portfolio ɗina a nan wajen. Na siyi NG stocks, wato na siyi stocks ɗin Nigeria na naira 5,980 da wani abu kamar yadda za ku gani. So akwai fee da za su ɗauka. So okay, so yanzu wannan shine like yanzu gashi nan na siyi shi ɗin. Is very very simple. Like idan ina so zan sayar, okay, so idan na clicking akan shi, idan na yi clicking akan wajen portfolio ɗina, sai na clicking akan stock, ga nan bottom da aka saka sell, ga anan wajen da aka saka sell now, ga nan kuma da aka saka limit order. So the same process da muka bi muka siya haka za ka bi. Idan kana so ka sayar yanzu za ka danna sell now. Idan kana so ka sayar anjima ko kuma idan ya tashi ya kai wani farashi za ka saka limit order. So kana yin wannan shikenan ka sayar. So after ka sayar sai yanzu za ka yi cire kuɗinka a cikin wannan site ɗin. So a nan bottom da ga wani bottom da aka saka withdraw kamar yadda kuke gani. So za mu yi clicking akan withdraw Nigerian naira, in ma dollar ne ko kuma naira. So after mun zo anan wajen, so za mu saka amount da muke so. So ina so zan cire naira 100. So idan ina so zan cire naira 100 kamar yadda kuke gani, gashi nan withdraw to, a nan wajen ga wani bottom a ƙasan nan ga yanda aka saka withdraw to, wato kana so ka cire zuwa, sai ka saka okay. So ina so in cire zuwa banki na, gashi nan ina so payment fee, za su cire fee na payment, transfer to wallet. So in da ka yi transfer ne zuwa wani wallet, so okay, to ni yanzu ina so zan cire ne zuwa bank account. So in na clicking akan nan sai idan na continue. So gashi nan minimum na abin da zan iya withdraw kawai naira 300 ne. So kun ga ba zai bani yanzu na yi ci gaba da muku wannan ba, but amma a know yanda ake withdraw ba kowa zai sani. So kana yin wannan kawai za ka yi withdraw na kuɗinka. Sawa da wannan ɗin kowanne akwai fee da za su na ɗauka. So kana yin wannan is very simple. So wannan shine step by step yanda ake yin deposit, da yanda ake withdraw, da kuma yanda ake siyan stock, da kuma yanda ake sayar da stock a cikin wannan site ɗin na Bambo. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon, kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku like ma bidiyon nan, sa'annan ku share shi saboda ƴan uwa da yawa su amfana.